suna Khadijat Salihu daga State Primary Care Development Agency na gender youth kuma ina ƙarƙashin jagorancin shugaban Muhimmancin wanda take a state. To yaya wannan batu na kungiyoyin Mama2mama me makasudin kirkirar su ne wajen kulawa a waɗannan ma'aikatu na musamman ma'aikatar da lafiya matakin farko don inganta lafiyar mata masu juna da ƙananan. Makasudin yasa aka kirkiro su za ku ji mun da cikin suna ciwon mace na mace. Makasudin shine domin mu rage yawan macen mata masu juna biyu kuma a yara da ƙasa shekara daga shekara ran da aka haife su zuwa shekara domin mu rage mace-macen su da wahalhalun da ake fama da su. Shine dalilin da yasa aka kirkiro wannan kungiyar Mama2mama. A tsawon lokacin da kuka fara aiki a yanzu haka ya kuka ga ainihin da kika cewa? Gaskiya zan iya cewa Mama2mama da nake na kai tsawon shekara 10 na aiki a ƙarƙashin primary lafiya daga asibiti zuwa komawa ta ita agency din. Gaskiya zan ce ban taɓa ganin ƙungiya na mata da suke ƙoƙarin jawo hankalin mata 'yan uwansu da matasa ma zan can ba su tsaya iya mata kawai ba har iyayenmu maza da matasa suna da ƙoƙari ƙwarai. An samu rage-rage wajen yawan mace-macen mata wajen haihuwa, an samu ƙaruwa wajen yawan zuwa awo asibiti da wuri domin mu fatanmu shine daga zaran mace ta samu ciki ta ziyarci asibiti ta fara awon ciki. To an samu ƙaruwa sosai, mata sun miƙa wuya da zaran an samu ciki da goyon bayan Mama2mama yawan shiga gidaje da suke wajen wayar musu da kai. Gaskiya mata suna zuwa. A matsayinki na tsohuwar ma'aikaciyar kiwon lafiya a ma'aikatar a matakin farko a asibiti na matakin farko, akwai matsalolin da ake fuskanta na maganan haihuwa a gida da mata suke yi. Wani lokaci in ka tambaye su yaya suke me yasa ba za su je asibiti ba sai su ce maka ai ma'aikaciyar lafiya ce ta zo ta karbi haihuwan a gida. Me kuke wajen ganin cewa kun hana ko kuma kun dakile wannan abubuwan da ma'aikatan kiwon lafiya suke? Gaskiya a sani na daga shekarun da na fara aiki zuwa yau a baya na tabbatar akan yi haka. Ni dai ba zan ce ina ɗaya daga cikin masu zuwa gida ba. Farkon fara aiki na ina ɗaya daga cikin masu yaƙi wajen dakile ma'aikaciyar asibiti ta bar asibiti ta je gida ta karɓi haihuwa. Gaskiya an samu rage mutuwa, more especially yanzu da aka samu su Mama2mama masu shiga gidaje gida da waje suna zuwa suna jawo hankalin mata. In fact Mama2mama ma yanzu suka ji cewar kina biwa suka yi iya kokarin su domin suna da kyakkyawan alaka da WDCs da kuma mutane ARC da kuma haka ko da mai gida baya nan tun da a cikin settlement din suke within anguwan sukan yi kokari wajen janyo hankalin sarakunan mu sarakai ake cewa sarakuna mama suke da sarautun gargajiya sukai yayi miji misali da sukan yi kokari wajen janyo hankalin su da wayar musu da kai. In fact Mama2mama yanzu suna da ƙarfin faɗa aji a cikin anguwannin mu. Gaskiya sun samu dama, sun samu goyon baya saboda sun samu cikakken bita kuma alhamdulillah suna ƙoƙarin kamantawa yanda ya. To yanzu kamar idan taken da zamu duba na rana ta duniya shine a tabbatar an karfafa gwiwar mata wajen samar musu da abin yi, wato shi ne mafita na rage mace-macen mata masu juna biyu da ƙananan yara. Ya kike ga cewa wannan maudu'i zai taimaka san taya za a iya wannan investing da ake faɗa ko kuma a samar musu da jari din? To gaskiya zai taimaka matuƙa ga because ɗaya daga cikin makasudin abin da yake janyo mana matsalolin mata akwai misali rashin ƙarfi tunda yawancin muna nan daga a walowa ko in ce ba zan yadda zan fassara min abin da Hausa ba daga ƙasa ne. Akwai rashin ƙarfi, akwai rashin samun goyon baya. Mun samu goyon baya yanzu cikakke saboda mun samu zama da sarakuna, zama da masu amfani da malaman addinai gaba ɗaya ana ta wayar da kan juna. Mama2mama sun zamanto mana kamar malamai. Malami in the sense that ba sai ka zo ka ce ya ayyuhan nas kaza ba shi bane malinta. Ka zo ka kira hankalin mutane da harci wanda
yadda za fahimta da kaskantaccen murya shine wannan za a iya cewa ka zama malami. To suna kokari wajen wannan fannin. Sannan kuma da za a taimaka wajen kirkiro musu wasu hanyoyi, tallafa musu da 'yan ƙananan sana'o'i, ina ganin zai taimaka matuƙa gaya. Ko da yake a yanzu masu kansu Muhimmancin din da yake Allah ya su masu wani irin basira, based on bitan da muka basu, sun karba abin da karfin ruwa, sun ba su tsaya da aikin su wannan ba, suna jawo irin kaman mata da suka masu karfin masu sana'o'i na hannu ka misali. In fact ni ina da cikin wanda Muhimmancin in various LGS a Bauchi suka gayyaci ni wajen koyar da su turaren wuta da humra domin koya irin su kawashi haka ko na wanke kai. Na koya musu yadda, wasu daga cikin ba duka ba, wasu na koya musu yadda ake da irin salon haka. Kina da cikin gidanki za ki gayyaci mata za zo, kina da shampoo ɗinki ba kin shiga cikin gari ba. So matan mu yanzu mun zama 'yan gai, kina da salon a cikin za so a wanke, wata ma za ta siya a gudu za ta je, to duk sun fi irin wannan sana'o'in don ya taimaka musu ne wajen tallafa wa iyali. Wajen tallafa wa iyali, saboda ran da mai gida ba ya da shi, kina da shi zaki wa kanki. Haka ne.